idan za ka yi nafila, sallan nafila agalabiya duk in za ka yi hudu, ni wannan shawara ta ce, in dai za ka yi hudu to biyun nan ka yi falaki da nasi. Idan ba da yawa za ka yi ba, hudu za ka yi, ni in ni ne, amma wannan sirri na ne, ni mafi yawanci in dai zan yi nafila takaitatta to guda biyu nikan yi qul ya ayyuhal kafirun ne in yi suratul ikhlas, na biyun sai in yi falaki da nasi. Me dalili? ku kalli girman dawafi. Idan ka je dawafi, idan ka gama dawafi sai aka ce in za ka yi raka'o'in nan guda biyu, Allah na son waɗannan raka'o'in nan, sai aka ce yi falaki, qul huwallahu kafirun da ikhlas. Saboda ne, saboda su ne matattarin komi. Falaki da nas, wancan ka tare rai, ka tare tauhidi, ka tare aqida. Waɗannan biyun ka tsare duk wani sharri na mutum ko na shedanin aljani. To su kenan su ne matsaloli kuma. Idan ka sha maganin su, ka sha maganin komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ce ma wani matashi yayi, ina son ka. Yace ko in gaya ma abinda in zaka rika yin su ba wanda ya isa ya cutar da kai? Yace ina so ya Rasulullah. Yace ka yawaita karatun qul huwallahu da falaki da nasi. Shi yasa aka kawo cewa ka karanta su so 3 da asuba, ka karanta su so 1 a bayan azhar, ka karanta su so 1 a bayan la'asar, ka karanta su so 3 a bayan magriba, ka karanta su so 1 a bayan isha'i. Idan ka zo kwanciya kuma ka karanta su so 3 ka tofa ka shafa jikinka.